Assalamu alaikum. A yau za mu yi takaitaccen tarihin samuwar kuɗin hada-hada na cryptocurrency. An samu kuɗin hada-hada na cryptocurrency daga shekarar 1980 zuwa shekarar 1990. Tun kafin ƙirƙirar Bitcoin, masana fasaha sun yi tunanin ƙirƙirar kuɗi mara ɗan tsakiya central authority, wato kuɗi wanda ba ƙirƙire shi ta banki ko gwamnati ba. A shekarar 1983, David Chan ya kirkiri kuɗi na e-cash, kuɗi na farko na cryptocurrency wanda aka kirkire shi ta hanyar cryptography cikin tsarin ɓoye bayanai na ba tare da an san bayanan wannan kuɗi. A karo na biyu a shekarar 1989 an kirkiri DigiCash. Kamfanin David Chan a karo na biyu ya ƙara kirkirar DigiCash inda ya amfani da shi a matsayin kuɗi na cryptocurrency, amma sai dai da ƙarshe bai yi nasara ba. A ƙarshe a shekarar 1998 Waidai da Nixabu suka kirkiri kuɗi na B-Money da Bitcoin, wanda suka kafa tubalin fasahar crypto na yanzu, sai dai ba su kai ga amfani da su kai tsaye ba.